Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar musulmin faɗin duniya musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa, Abu Dhabi, Kwantar da sauran ƙasashe. Muna muku fatan alkhairi da fatan kuna lafiya. Abu na farko kada manta da subscribing da sharing da liking. Insha Allah. Kada manta da follow. Idan kana buƙatar number mu za mu aje muku su insha Allah akan bidiyon mu ko kuma mutum shiga profile namu domin ya ɗauka domin samun ƙarin bayani. Da yawa ana ta tambayar mu kasance muna ba da magunguna da yawa. Ana tambayar maganin sanyi, maganin HIV da sauran magunguna. To alhamdulillah ga wannan za mu yi magana da shi akan fa'ida guda 3. Fa'ida ta farko, wannan gara magani idan kuka siya muka aika muku da shi inda kuke kuma na aika zuwa Kamaru, Togo, Algeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Kamaru, Tanzania, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe da sauran jihohin da suke cikin Najeriya ko ina muna aika da saƙonmu. Bayan mun aika insha Allah za ka zuba a kofi ne a cokali ɗaya sai ka samu zuma cokali 5 sai ka zuba insha Allah. In kana so da zuman da komai duka sai mu aika muku da shi, sai a juya shi sosai a bashi kamar minti 20 ko 30 sai a ɗauka a sha. Sanyi na mara, sanyi na jiki, sanyi mai sa ƙaiƙayi, sanyi mai feso da ƙuraje akan fata, sanyi in dai sanyi ne matsalarka da izinin Allah ko kasarewa al'aura ta yadda baka iya biya wa iyalanka bukata yadda ya dace. To al'ummar musulmi wannan da izinin Allah, kai kowane kalan mutum ne kai, kiristan ne kai, musulmi ne kai, wata ƙabila kake duka kai amfani da shi. Allah ɗaya ne insha Allah, kuma Allah shi ke biyan bukata da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka yi mamaki. Fa'ida na biyu, yana maganin HIV ko da ya kai matakin kaso 80 ne bisa 100 da izinin Allah ana samun biyan bukata da sauransu.